tana muradin ta yi wata tambaya ga danta. Yanzu zan tambaye ka. Me kenan? Idan ka auri wannan yarinya, da wa za ka kulawa? Da ni ce ko da ita. In gaya miki wani abu mama? Duk lokacin da na ganki ba na jin ina tunawa da ita. Amma duk lokacin da na ganta sai na tuna da ke. Kai wato ba a taba kama ka.